Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yauwa jiya mun yi bayani akan yadda za ka yi rijistar Binance da kuma yadda za ka yi verification. To yanzu ka kaddara Binance ɗinka ta zama ready, ka yi verifying gashi account verify misali. Kaga account ɗinka na Binance ya gama verify kenan. Sun gama karɓar komai, kawai transaction za ka yi da trading ɗinka da duk wani abu da za ka yi. So yanzu abin da ya rage ma za ka je ka yi adin na bank account ɗinka akan Binance ɗinka. Yawwa. Sannan kuma shi wannan bank account ɗin ka tabbatar bankinka ne, sunanka ne, sunan da ka ɗora akan Binance ɗinka. Yawwa. Misali, sai ka shiga nan payment method, shi za ka shiga. Idan ya buɗe, gashi nan ya ce P2P payment. Yawwa, sai ka shige shi ma. Idan ya buɗe gashi nan ya ce add payment. Gashi add payment. Yawwa, to shi za ka taɓa. Idan ka taɓa shi zai kawo ka gurin da za ka zaɓi wanne banki ne da kai. Ga bankunan nan na farko gashi nan bank transfer. Idan ba sai ka tsaya ka nemo bankinka a nan ba, gasu nan su GT, Keystone, FCMB, First Bank, Ecobank, Access gashi nan, Stanbic, Sterling, Zenith. To idan ba bankinka a nan, misali kamar Opay ne ko Kuda Bank, kaga babu su a wannan tsarin, sai ka shiga wannan na farkon gashi nan bank transfer. Gashi. Yawwa, idan ka shiga bank transfer ya buɗe, zai kawo ka nan. Farko gashi nan wani guri sun yi duhu name. To nan sunanka wanda kai register Binance su za su sama a wajen. To suna nufin dukkanin bankin da za ka sa ka tabbatar wannan sunan shi ne a kai. Kaga dole sai dai bankin ka kenan wanda ka buɗe ka verify. Sannan wannan gida na biyun gashi bank account number. A nan ne za ka sa account number bankinka. Sannan gida na uku za ka sa bank name, sunan bankinka. Idan Opay ne ko Kuda ne ko wani banki da ya daban. Sai kuma gida na hudu shine za ka sa account opening branch. Optional ne ma gashi nan. Za ka iya barin shi empty, za ka iya sa kawai Kano ko Tudun Wada ko waye in ka ga dama, ra'ayi ne. Idan ka gama cike wannan abubuwan guda uku, tunda na farko daman sunanka ne wanda yake confirm ne, shi za su kawo ka, shi kawai da shi zai zo a nan. Sai idan ka gama cikewa complete, sai wannan gidan na ƙarshe za ka ga ya baka alamun da za ka yi confirm. Yawwa, bari in baku misali da wallet ɗita. Gashi nan na soke dukkanin bankuna na da suke kan wallet ɗita. Bari in baku misali. Idan kai login ɗin Binance ɗinka ka ganta a haka, to bata pro mode ne. Sai ka shiga nan wajen profile. Gashi nan idan ka shiga zai kawo ka nan, sai ka kunna wannan Binance Pro. Gashi. Idan ka kunna shi ne za ta koma normal Binance yadda za ka ga kana ciki za ka ga ta yi haka. Ta dawo Binance Pro kenan. To bari in baku misali da wallet ɗita. Yanzu in ɗora payment ɗina ku gani, banki na ku gani akai. In ka koma can gurin da muka yi misali ɗazu gashi nan payment method. Gashi P2P. Gashi add payment. Yawwa gashi bank transfer. Gashi nan. Yawwa ga sunana nan to Aminu Hussein Ibrahim. Gashi. To bank account number
bank account number na zan sa nan. To misali zan sa Opay na nan 81 31 94 2028. Opay bank ɗina kenan. To bank name na bank ne sunan banki kenan, sai in sa musu Opay bank. To ko yanzu gashi nan kun ga wannan confirm ɗin ya fito, za ka iya yin confirm ɗinka saboda wannan optional ne. Gashi nan wannan na uku optional ne. Account opening branch ne, optional ne. In ka ga dama ka sa, in ka ga dama ka bar shi haka, amma ni ina sa Tudun Wada a wajen. Tudun Wada sai kawai confirm ɗinka gashi nan. Da ka yi confirm, in dai sunan da ka sa, in dai bankin da ka sa daidai ne da sunanka na kan Binance, kawai za ka ga ya adin. Amma in dai ba daidai ba ne ba ma za su ma adin ɗin ba. Ba za su yi ma adin ɗin ba in ba daidai ba ne. Nan Opay na yanzu gashi nan ya yi adin. To in ka ga dama za ka iya ƙara wani bankin, misali bari in ɗora Kuda na. Banki in dai naka ne kawai za ka iya ɗora shi a kai, wanda yake da sunanka. Za ka iya ɗora shi account number 2017 58 33. Bank name Kuda Bank. Open branch Tudun Wada. Kawai sai kai confirm. Da kai confirm za su ƙara masu yawa. Za su iya cewa sai sun tura ma code ta email ɗinka ko ta number waya. To ni dai gashi nan ta abin da su tura min wannan authenticator ɗin app, wannan password ɗin wani password ne da ake saita shi duk bayan sakan 30 yake canza kanshi da kanshi. Wani security ne babba. Idan mai buƙata za a iya koya mai shi ma nan gaba, ba matsala. Kamar in na shige shi ne, za su ce in pasting ɗin code ɗina sai in fito, tunda na san yadda yake. In shiga cikin auth ɗina, gashi nan Binance, in shiga in yi copy ɗin shi, gashi nan code guda 6. To gashi nan sakan yana tafiya. Duk bayan sakan 30 wannan code ɗin yake canzawa. Duk bayan sakan 30 yake canzawa. Shi yasa ko da hackers ne suka yi ƙoƙarin shiga account ɗin ka, gaskiya yana wahala. Duk abin da aka ce ka ɗora shi wannan abin akai. Kamar Facebook shi ma ana sa mai abubuwa da yawa, ana sa musu. Gashi nan na yi posting sun yi min good. Za su ce za su tura min code ta mail again. Get code. Zan fita Gmail ɗina. Gashi ne refresh, an ga message ya shigo daga Binance P2P. Da ba ma sa tura wannan message sai dai su ɗora ma kai tsaye. To amma da yake abubuwan yanzu canzawa suke. Gashi nan kai copy ɗin code ɗin, sai ka zo kai paste. Da kai paste zai wuce, za su yi confirming. To gashi nan Kuda Bank ɗina shi ma ya hau. To ko banki nawa ne za ka iya ɗora wajen. Idan za ka yi buy, duk da bankin da kai transfer baka da matsala. Amma idan ka zo za ka yi sell, shine za su ce sai ka zaɓi bankin da za a tura ma kuɗin a cikin wa'anda ka ɗora. Yau shi kenan insha Allah. Da fatan kowa zai gane saboda wannan simple ne na san. It's not rock science ke cewa. Yawwa, wannan shine ƙarshen bayanin mu akan yadda ake ɗora banki akan Binance. Insha Allah gobe za mu yi bayani akan yadda za ka yi P2P, ka yi amfani da bankin ka sawo kuɗi akan Binance ɗinka. Yawwa, ka sayi USDT kenan. Allah ya ba mu ikon ganewa kuma mu yi amfani da abin da muka koya.